Mutane da yawa sun tambaye ni ya ake yin wannan wuyan, to ga yanda na yanka shi. Da farko na cire inci 20 tsawon top ɗin rigan. Idan ka cire inci 20, ma'ana idan top ɗinka kana sa inci 15 ne, to 15 plus 5 zai baka 20. Idan kuma kana sa 16 ne, 16 plus 4 zai baka 20. Wannan abin da kai ƙari da allowance ɗin ɗinki da kuma tsawon inda kwalin zai shiga shine. Yanzu wancan da na ajiye a gefe shi zan yi bayan riga da shi, wannan kuma zan yi gaba riga da shi. Tunda kowa da yanayin yanda yake yanka, kar ka ga wani yayi abu ka ce bai iya ba saboda maybe hanyar da yake bi ba ita kake bi ba. Yanzu wannan shine gaban rigan, za ku ga dai top ɗin yayi tsawo. To zan auna inci 15 ɗina ko 15.5 ko 16 nake so. Ya danganta da yanda nake so shi wannan kwalan yayi tsawo ya hau kan abun nan ɗin. Yanzu ga shi nan na zana, to wannan zanen da na yi wurin da yake da yawa inci 15 ɗin nan shine asalin measurement ɗin top ɗin rigan. Yauwa ga shi nan na cire shoulder ɗin, zan zana under bust line da upper bust line da yanda dai ake yanka breast cup. Ka fitar da komai da komai yanda kake yi, ba dole sai ka yi yanda nake yi ba. In na iya in ma ban iya ba, ka dai koyi wannan kwalan shine a gabana. Yanzu ga shi nan zan zana. Abu na gaba shine sai ka auna tsakiyar riganka, ma'ana tsakiyar breast cup ɗinka ta ƙasa. Na sa wannan inci 4. Na sa inci 4. Ta tsakiyan kuma wurin nipple to nipple zan sa inci 4.5. Making 9 kenan, inci 9 in aka buɗe shi. Wannan kuma ga shi nan zan zana inda princess dart ɗina zai fara. Ga shi nan za ku ga na zana shi. Ba lallai sai ka yi yanda nake yi ba. Ka yi irin hanyar da kake ganin ya fi maka sauƙi kawai. Abin buƙata dai wannan kwalan da aka tambaye ni na nuna yanda na yi ta. Yanzu ga shi nan ina ƙoƙarin zana wannan kwala ɗin. Ma'ana na riga na gama fitar da tsakiyar rigan. Yanzu abin da nake buƙata shine zan fitar da wurin breast cup. In inci 1.5 kake sawa, in inci 2 kake sawa, ya dai danganta da yanda kake yin shi. Kowa da yanda yake yin nashi. Ga shi nan wannan na auna shi inci 1.5 rabi har zuwa ƙarshe. Za ku ga yanda nake zanawa ni kenan. Sai idan na tashi, in na tashi zan fara yanke wannan ne ni yanda nake yi. Ga kwalan nan na auna kamar faɗin wuyan rigan. Na auna kamar inci 4. In kuma kana son shi ya matse da jikin wuyan, za ka iya sa inci 3.5. Ga shi nan za ku ga na zana inda kwalan zai. Yauwa idan ka gama zana wannan gefen breast cup ɗin, za ka zana inda kwalan zai tashi sai kuma ka zo ka yanka wurin breast cup ɗinka. Ga shi nan na zana cup ɗin breast cup ɗin, ina cire yankan breast cup ɗin. Yanzu abin da za ka yi, za ku ga nan wurin can da na zana, za ka auna daidai faɗin wuya ne wanda ba shi da faɗi. Sai ka yanka shi haka kamar yanda kuka ga na zana shi. Haka kawai za ka yi mai. Yauwa. Wannan abin da na ƙara a sama mai kaman shan hannu shine wannan kwalan. Shine inda kwalan nan yake. Nan za ku ga na zana, ina ƙoƙarin na fitar da gefe-gefen breast cup ɗin ne. Kamar dai yanda na muku bayani, kowa da yanda yake yin abin shi. Ina bibiyar wasu, ina ƙaruwa da su, ni ma wasu suna bibiya ta suna ƙaruwa da ni. Don haka ita rayuwa duk yanda kake da ilimi ko kuma duk yanda ka raina ilimin wani, zai iya yin abin da kake ganin kai ba za ka iya yi ba. Ba wai ba za ka iya yi ba ne, ba ka san wace hanya ya bi ya yi nashi ba. Kai ma ta iya yiwuwa za ka iya bin wata hanyar ka yi wani abun wanda shi ba haka yake yi ba. Yauwa. Kamar yanda kuka gani ga shi nan na gama yanka wannan kwalan. Idan ka tashi sai ka ɗauko bayan ka ɗora. Na yi mistake bidiyon, na yi recording ɗin shi complete har da yanka bayan, kuma wayana space ya cika ban san ya yanke ba har na gama ɗaukan bidiyon. Kawai abin da za ka yi ka ɗauko ka ɗora, shi ma bayan sai ka mai irin wannan shape ɗin. Shi baya ba za ka yanka wuya ba, shi kuma gaba sai ka fitar da irin.